wai ina abin haka nan yau sai taka muke ta kafa. Kai dai kawai ka bari nake gaya maka. Kawai ni buri na an gana tarar da kan nan. Dan dai ban ganci ba. Kace abu ya kake yi? Kai ni ai kawai ba za ka sani ba. Kwata ne kawai dan baka waye ni bane. To bidiya da batun kaya za a yi. Ai kayan nan sai an je an gansu in yaso duk yanda za a ma za a rarraba sai za a yi musa kunna. Ka gane ai. To gaskiya dai ya kamata kayan nan hanzari mu je mu tada su. Shi yasa maka ko mota ko wani wai kudi ba wai abun hawa. Ka duniya ka bashi yarda, so mai san ka duniya ka bashi yarda, so mai san ka, so mai san dan jarida. Oga ka gara soke. Allah ni ban gaisuwa ce ta karato da ni ba da Allah. Na kayan suke ne wai da Allah. Dan jarida. Tashi da Allah. Tashi mai ba magana nake muku bane. Yes, ya za ka je to. Kawo ka zauna. Ko ka zauna kai ma. Sai ko ka je lamuna. Na aka yi ko. Yawwa, oga ga kaya can sun karaso. Halo, oga ga nan yanzu nan na sauka a tubu amma zan karaso a sayyada ta. Ok, ba wahala ni ma yanzu ina jaba ka riƙe waya. Ok, oga ba matsala ga nan ne dan ma tukutukun ya mun iya wuya ne amma ga Gida kana ina ne? ga nan yanzu nan na sauka a mota ga nan ina nan zuwa. Okay, ina jiran ka. Ina nan zuwa. Ka ce min kaya ƙara so ni kuma har yanzu ban ganka ba. Ga nan zuwa ga nan. Ba damuwa ga nan na kusan isowa gurin ka ba ga nan bayan ka nan kaga watan da ne sun zo sun mun wannan ka gane afana Ya ne? wallahi kai dai ka san wannan lamarin motar nan wallahi ga wannan fly over ta mutanen Sumaila Ai da ka sani ka sanar da ni kawai. ba kai to ga nan ai ka san lamarin motocin ga wannan ga na samu wannan ne akan hanya shine yasa wallahi Da ka sanar da ni ka san fly over nan samu ka baki ɗaya ko tsafti ne shine ne yasa ka ne wannan din ka gane okay ka gane ko yanzu abin da za a yi mu shige wajen kawai ka gane ai kawai mu wuce wajen shine nan magana kai kaga wasu kaya fa oga na je gurin nan fa amma na ga ba a sau da yaran nan jagwa shine nan ya tura kwalawa Zalo mai gida na ga an sauke kayan nan fa jirgin nan fa zai koma fa Ok, to ba damuwa ka ba hankali dan ma rauni in kayan nan ya samu matsala ka gane ai. gaskiya ne Yawwa a gidan ku kuno ne. ni kadai ne a gidanmu Zan sha jinin ka ta yanda kaga gadon ka ba zai huce ni ba. ba oga kan ma kasa Ga YouTube namu Sumaila Sabon Fegi TV. Ka yi subscribe namu sannan ka danna alamar ƙararrawa.